Now then, all of a sudden Ryan Sessegnon's through at the other end and the flag stayed down and Mendy missed a save. Potential big moment in the game that. Jorginho's got to get rid of it here. Dave. Kambalai, amma in wutan nan sun yi bura uba. Samari yau sai mun yanke mu kowa wuta duk iskancin mu ko ya je Lagos karkashin gada sai mun cire wuta kowa duk wanda bai biya kuɗi ba sai mun yanke ta ba mutunci duk wanda bai biya kuɗin bil ba ku je ku yanko mun wuta ko uban waye a cikin garin nan kun ji abin da na ce muku tanko kai kusurwa gabas bara'u kai kusurwa yamma kowa ya ta yanzu Kai ban san wannan abun wai me yasa gidan wuta suke mana irin wannan abun wai ina cikin kallon kullu ana mace mai zafi su dauke mana wuta wallahi ba su isa ba bari in ce aban mu kalli kullun ma kullun mu rage amma muna cikin kullun ma jin dadi za a zo an ki wutai to wallahi ba su isa ba kai uban mu ya ce ka yanke mana wuta yawa dama irin ku nake so in gani ku da ba ku biyan kuɗin wuta ka biya yanzu a maida ma ko kuma wallahi ban maida ta kai ka san ko ni wa ina yankin ko ka maida ta ko in ci ma uwa kan burau ba ni zaka ci ma uwa to aika ko uban waye kai a garin nan ban maida wutan nan sai ka biya kai ni zaka yi mu barazana wallahi in baka maida ta wasu na ce ina jin annan ka hadu kuma ta yaran gina shi ba nan zan bar shi ba don't know why you going on. To shi kenan bari in dauke shi tunda baka yi mai da tawa to ran sai maga uban da sako da kai karshe ma kamar ta kama ka dan uban ka shege bari in ta tsanin magani shege munafiki ki kamar da nan gundun uban ka